He's a producer. Binti yar Fulani. Karibu piano on the beats. Fatima binti yar Fulani, ya ta gari mai tarbiya ce. Soyayya haɗi na Allah ne. Ranar Juma'a ina zaune, sai na tuno abokina Nura ne. Nura abokin karatu ne. Na yi shiri na kai ziyararsa ne. Nure na cikin garin Yola ne. Sanadin zuwa garin nasu ne. Na yi gamo da binti kyakkyawa. Mai sauraro kana ji na ne. Gani cikin tashar garin Yola ne. Sai na kira abokina Nura ne. Na ce da shi ina tashar Yola ne. Ya yi farin ciki da murnarsa ne. Nura ya zo tashar ya same ni ne. Ya sa kaya na a motarsa ne. Iyayen Nura sun yi mintar ba irin ta alfarma. Da Nura dai muna zaune, idanuna suka yi hange ne. Wata na gano tana ta kuka ne. An zo za a mata kwace ne. Sai na tafi na je gurin nasu ne. Na zuwa gurin na kore su ne. Na je gundan na cece ta ne. Sanadin haka muka kulla kauna, ba za na so mun rabe ba. Dai mun godiya cikin murna ne. Na ce ba damuwa yi wa kai ne. Ta ce amma fa kai fa bago ne. Na ce bago ne ɗan Kano ne. Ta ƙara godiya a gare ni ne. Nura ya ƙara so gurin namu ne. Suka yi gaisawa cikin girma ne. Ta ce in babu damuwa kai mun rakiya zuwa gidan namu ne. Sana juya na kalli Nura ne. Ya ce da ni kuje babu komai ne. Sai na tafi muna ta aihira ne. Tana kallo na tana shauki ne. Nan da nan sai ga mu a gidansu ne. Ta ce da ni ina fa kaunar ka ne. Ta ce tana jiran fa amsar ta ne. Sunana Fatima bintu ko kace da ni Fulani. Sunana Aminu Kano ne. Zancen kauna ina son ki ne. Ta yi farin ciki da murnar ta ne. Muka yi sauyin lamba ga junanmu ne. Min iso zuwa cikin gidansu ne. Teo mamanta bayanin haɗuwar mu ne. Muka gaisa ta mun godiya ne. idanuna suka yi hangen hoton soja a
falo ce hoton nan nawa ne ta ce daɗi na babban soja ne a Abuja yake fa aikinsa ne na dinga zare idanu na ne gidan su Bintu amin karamci ne muka yi sallama da junanmu ne ta ce gobe in sake dawowa ne na ce insha Allahu zan zo ne soyayya muke da juna ba ma so mi rabewa sai na koma gurin Nura ne bayan kwanaki da haduwar mu ne da ni da Binti bacci kirba mu ne washe gari dai muna tara ne baban Binti ya yi dawowa ne tare da shi ko da yaransa ne sun zo sun tsaya a gabanmu ne sai ku biyo ni ta biyu za ku ji yadda ta kasance